grup 1, grup 2, grup 13, grup 14, grup 15, grup 16, masu ba da grup 18. Shi kuma period su ba shi grup 17. Abin da ya sa suka yi wannan za a ce 'yan grup gaba suna da fito parties gaba. Misali a ce 'yan grup 1 suna da yankin kwanu, suna da yankin da gaba, suna to duk 'yan grup 1 da aka sa a grup 1 yana da wannan halayyar. 'Yan grup 2 haka shi ne abin da ya sa su gada su zo yi karo. Kaga an saba mana yanzu za a samu element guda goma da suke similarities. Wannan yana da aiki da ga wannan yana da kalalin da sai a san su ma da su. Wani kuma za ka ga ya zo a grup 1 amma bai da shi da ba saboda da shi da ya fi yawa wannan abu. Shi ne abin da sai ya ce mana physiology ne. The physical and chemical properties of an element are periodic functions. Shi periodic law yana magana akan physical da chemical properties of element. Shi ne abin da ake magana akan periodic law. Sai aka ba mu guru aka ce gurin ba vertical integral vertical mana da ba sa aka ko integral din da aka shi ne guru su kuma wanda suka da kuwa horizontal su ne period yawanci a jarabawa da mene ana ba da element ko compound sai a ce a samu dan wada period ne wala guru kamar misali ya sa ba mu guru ya ce mana a nemo a grup nosi da ke diagnosis sannan wani irin kamfani kun da an ba mu dai 11 din mutum bai sani ba kuri al mun san da element wanda atomic numbers yake 11 amma ba ku mutu farko in za mu gane akwai hanyoyi da yawa da ake gane grup din da a jiye da cikin yawan kuma nake gani ta fi mun sauri a jarabawa ne wata suna tafiya da wani yasa ba ni ba su shi muke ba ina gane ke yan yan din da mun san ke ga masai kana ko ma ku da ji ma shi kuma yan shan yana daukar ta ni kan shan yana daukar ta kuma yan yana daukar ta yanzu misali mu kauna 11 din ta kuma muka gane shi 1 2 3 4 5 6 7 8 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2,